sani ba? To ina saurare. Yawa za a nan da kyau. Jiya bayan ko? Jiya bayan ka. Zan faɗa maka sabon. Amma yake ce haba Mahmud, aikin da ya gana kawo ka nan akwai wani abu. Yake ce Mahmud, dai mun shi bayan ko jiya bayan ko. Daga mure. Bayan fari. Ba ya san mun da shi mana. Zai dawo Allah sani ci ne ko. Zai hawa zaki. Idi. Ya na ga duk mata ne zuwa da mutu. Yanzu mu gama nan din duka za ya lamun ke ko da ki soyayya don da ki ne su mata ne zama mu motocin Yi wallahi. mata da ko suke hawa wannan motocin suna kaza mace da yawa a da wani kai ne mun san fata to yau sale mun shirya sale aci ko hannunka abu A ƙara bolin. dan gyara reflector ko da sun je yawa shi ne daga muri Na san ne da ciki ce baki aran hand out ba saboda an kusa fara exam nan da sati biyu. Ba mai kike kin bani naki aran haraba da ko? Ban tsaka ba? To a faɗa mu na ba da gari. Je bana? Goyen ki zan yi komai. To na jiya. Ina sauraro. Ya yi ci. Wannan aljana ne. Ba active. ba wani abu bane ba wani abu bane dan ya faɗa haka Wani abu ne. Wani abu ne. ba dai ba dai naushi na zaki Na juya. To na juya. Sai ka ba da alƙalari kuma. Kenan na biya.